Yawwa, wanne daga ciki? Fiye wata 15 wannan 3000. Fiye wata 15. Shine gaskiya. 1500 wannan 3000. Oga ba fa Abuja fa muke. Kai ba mu ruwa. Kai dalla ka ba mu ruwa ka ce kallon me kake mata? Ha? Da bikin san shi ne? Ka ba mu ruwa Allah a zo a dauke ku aiki ku zo kuna wani mutane shirme a nan. Ka zo kana kallon kawai mai wannan. Ni me yasa ba za ka kalle ni ba? Yawwa, wanne daga ciki? Fiye wata 15 wannan 3000. Fiye wata 15. Shine gaskiya. 1500 wannan 3000. Oga ba fa Abuja fa muke ba. Ya lai ka ce ban fiye wata 15. Gida kakkata da Kan hankalinka. yi babe fiye wata 15 just ordinary fiye Sorry wata. da Allah kakkata da hankalinka. Mu nan ba kasu ba kuɗi muke sawa ba gaskiyar abu kawai muke gaya 1500. Ha ba mai gida wanka fa fiye wata 15. Shine gaskiya Babe kawai. wanne zaki sha a ciki? Wannan guda ɗaya ko? 3,000 fa ba aka ce. 3000 shine last. Last 3,000. Shine last. Wanne za a kawo daga Ba wa fa Abuja fa muke ba nan fa Kano ne fa ya zaka ce mu gida wata mu ba suna muke sawa ba. I'm sorry dan Allah. Wannan 1500 3000 wanda kake so ka dauka. Ka zo sai magana kake ka zo da mace kana neman yarfa Babe kanka. wanne kike so? Wannan? Okay, guda ɗaya ko biyu? Wanne dai kike so wannan? Shine last 3000. Tabbata wannan ai zai yi. 3000 kenan. Shikenan. Cash ne ko kati? To ofe zan tura wa to. To tura shafta 01. Rika, sorry you. Sorry. Keep going. Keep going.